Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Awwal A Nura. Ni ne mamallakin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Biology Studies. Kamar yadda muka yi bayani a baya, za mu dinga kawo ilimin biology ta harshen Hausa domin ciyar da al'ummarmu gaba. To, insha Allahu yau ne darasinmu na farko da za mu fara akan biology. To, muna ta jin kalma biology. Idan an tambaye mu biology, ɗalibai da yawa sai su ce, ko da lokacin jarrabawa da an tambaya what is biology, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma sai kai ta ganin yawanci abubuwan suna kilashin da juna. Misali shine, aƙalla ya kamata a ce a cikin ɗaki guda na jarrabawa, ya kamata a ce misali in wannan ya ce biology is defined as kaza kaza kaza, wani kuma abin da zai ce biology shi kuma sai faɗa daban is defined as kaza kaza kaza, amma me duk ma'anarsu ɗaya, amma kuma kalmomin yadda ya amfani da su ko turancin ya zama ba iri ɗaya bane ba. Misali shine kamar mu ce biology. What is biology? Biology is the basic scientific study of all living organisms. Biology, wani kuma sai ya ce me, biology can be defined as a scientific study of all living organisms. Misali, idan muka duba za mu ga cewa abin a yanda yake shine da turanci ne, su kansu mun sha faɗan cewa biology ɗinnan ma'anonin turancin da ne na fassara shi ainihi su turawan su ma ba yaransu bane ba. Kalmar biology Greek word ake kiranta. Science ce asalin wanda ya kirkiri wannan biology, ilimi na biology ba bahaushe ba bature bane ba. Dan wani bawan Allah ne wanda ake kiransa Aristotle. Shine farkon, the first discovery of biology studies was discovered by person who is known as Aristotle. Wannan shi ne ainihin sunan mutumin da ya fara karatu akan nazari akan meye abu mai rai, yaya za a gano abu mai rai ko bambanci tsakanin abu mai rai da wanda yake ba shi da rai. Shi ne isa aka kiransa sunansa Aristotle. To idan muka duba kalmar abin da take nufi ta biology shine, biology wata hanya ce, wani ilimi ne da ake koyarwa da shi yake bayani akan halittu, ko ilimi ne da yake na kimiyya akan duk wani abu mai rai. Misali shine mu ɗauka the definition of biology. Shi biology sai mu ce biology. This is the study, is a basic study of all living organisms. Shine me yake nufi anan? This is the basic, wannan wani tushe ne study na ilimi of na all, duk wani living abu organism mai rai. Turanci ne muka yi amfani da shi. Ainihin kalmar muka ce is a Greek word. Kalma ce wacce an kirkiro ta ne daga wani mutum da ake kiransa Aristotle. Shi kuma wannan Aristotle ya kirkiri wannan ne a asalin tun ƙarni na 4 aka kirkiri wannan kalma, ya kirkiro wannan bincike nashi na ilimi akan abu mai rai, yadda za a iya tantance me abu mai rai da me abu wanda yake ba mai rai ba. Shi yasa muka ce is defined as a study or is a basic study of all living organisms. Basic, duk abin da aka ce basic, tushe shine asalin mutumin da ya fara karatu ko nazari akan me dukkan wani abu mai rai, ya iya tantance me abu mai rai da me abu da yake ba mai rai bane ba. Kamar yadda muka yi alƙawari a baya, duk kalmar da aka faɗe ta turanci
ita mu ba malaman turanci ne ba, amma za mu dinga ƙoƙari duk kalmar da take ta science ce, ta dinganci science, insha Allah za mu dinga fassara ta da Hausa da yarenmu don saboda me a fahimci abin yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.